ƙawayenta sai dai ni, ta gaya wa wasu mama ta ce sai ni, na gaya wa abokaina sai ke, na ce musu aurena sai da ke, na ba da sadaki na yi da ke. Baby na ina son budurwa kyakkyawa mai kyan halaye, sannan kuma ban son mai ɗaukar ziga ta ƙawaye, sannan kuma ban son mai ɗaukar ziga ta ƙawaye. Same ni beauty daidai ni, ta ganni ta ce mini sai dai ni. Baby na ina son budurwa kyakkyawa mai kyan halaye. Baby na 'yar fara, kyakkyawa 'yar fara. Baby ga tarbiyya sannan kuma ta iya tarmiya. Tarbiyya 'ya'yana su sami tarbiyya. Baby na 'yar fara ce mai tarbiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da dare, da fatan kuna lafiya, ya gajiya, ya kuke, ya jin daɗin ku. To ni ne naku, na san da yawa wasu za su san ni da Muhammad, to amma wasu kuma za su san ni da Starboy. Na yi wa kowa fatan alkhairi guys. Addu'ata shine Allah ya bamu mata na gari. Don gaskiya idan kai dacen mace ta gari to za ka sami 'ya'ya na gari. Mace mai tarbiyya to dole ka sami 'ya'ya masu tarbiyya. Saboda a koda yaushe wasun mu da dama idan sun yi auren ba zama su yi a gida ba. To amma in ka samu mace mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, za ta bai wa 'ya'yanka tarbiyya fiye da yadda ba ka tunani. Ko da bayan ranka wallahi za su zama abin alfahari ga jama'a gaba ɗaya.